mai mata mai mota cinjimin gari mai dala da gwamnan dutse Kano da birni Kano Madina ta. Barbushe da Tsumburbura. Shugaban da waɗannan mutane suka zaɓa shine Barbushe. Shi kuwa mutum ne ƙato, ƙaƙƙarfa, mai tsananin gizo da gashin baki. Yakan sanya warki ya riƙe kulki a hannunsa. Yana iya kashe giwa ya ɗauke ta ya yi tafiyar wuni guda da ita. Gidansa akan dutsen Dala yake, inda wani gunki da jama'ar ke bautawa yake cikin wata kewayayyar bukka. Wannan gunki Tsumburbura shi ake kira Shamus, ɗaya daga cikin gumakan zamanin annabawa irin su Yakuka da Yaguso, waɗanda aka ambace su cikin Alƙur'ani cikin suratun Nuhu. Tsumburbura shine ainihin aljanin nan na 'yan bori da 'yan bori suke kira Danko ɗan Inna. Barbushe shine sarkin fadan Tsumburbura, shine tamkar wakilin wannan gunki, wanda alhakinsa shine kula da jama'ar da ke bauta wannan tsafi. Da yake shi Barbushe shi kadai ke da izinin shiga wajen Tsumburbura, shi yake karɓo saƙon shekara daga wajen gunkin ya faɗa mutanensa yana da fadawa kamar su Tungazu mai gida a gindin Gauron Dutse. Daga gabas akwai kuma Ɗanburu mai gida a Jigirya, da Jan Damusa mai gida a Magwan, da Hambaru mai gida a Tanagar, da Gumbari Jadu mai gida a Fanisau, da waɗansu da yawa wajen dutsen ɗan Bakoshi da ɗan Kwai. Gidan Barbushe akan dutsen Dala yake, baya saukowa sai shekara. Idan lokacin saukowar yayi, sai mutanen nahiyoyi da fadawan nan nasa suke su haɗu a gindin dutsen Dala. Sukan zo tare da baƙaƙen bunsurai da karnuka waɗanda za su yanka wa gunkin nan idan an gama ba su labarin shekara. Da zarar almuru ta yi, sai Barbushe ya gangaro, sai makaɗa su fara kiɗa, shi kuma sai ya yi ihu, ya yi ƙaraji, sa'an nan ya yi waɗansu maganganu na kalmomin tsafi, ya ce jamuna aka sa, mun gama, sai mutane su ce gaba ɗaya ga Tsumburbura Kanawa, ga magajin Dala. Sannan sai ya koma bisa Dala, jama'an nan tana biye da shi tare da karnukan da bunsurai, sai a yanyanka su. Sai kuma shi Barbushe ya ce ni ne magajin Dala, da kunki da kun so ku bi ni ba ra'i ba. Su kuma sai su ce mai gida bisa mubabin mun bi ka ba ra'i ba. Sa'an nan sai su tsirara mazansu da matansu su kewaye ginin da Tsumburbura ke ciki. Shi kuwa Barbushe sai ya tafi da manyansu ƙofar ɗakin Tsumburbura su yi sujada, kuma sai ya shiga wurin Tsumburbura, ba zai fito ba sai da safe. In ya fito sai ya ba su labarin abin da zai afku a wannan shekara, kamar yadda ya jiyo a bakin Tsumburbura. Za mu dakata a nan, sai kuma ku kasance da mu a shiri na gaba. Assalamu alaikum.